wanda ya jagoranci wannan aika-aika mai suna Umar Awwalu ɗa ne ga yayan ita wannan mata. Haka zalika kuma ya tabbatar da cewa ba fa wannan ne na farko ba, sun yi kashe-kashe da dama a baya, wanda ɗaya daga ciki shine wani kisa da suka yi na matan aure guda biyu a unguwar Tudun Yola da ke nan cikin garin Kano, wanda bayan sun sassara matan sannan kuma suka sa fetur suka kunna gidan wuta. Shi wannan matashi da aka yi bincike an same shi da riguna guda 4 gaba ɗaya da jini a jiki, sannan kuma da wayoyi guda 2 a aljihunsa na murgayen, da adda guda 1 da gora da wasu kuɗaɗe da kuma sauran makamai da aka samu a wajen abokanan aika-aikan nasa. Jama'a assalamu alaikum. Ran sanda ta ƙasa reshen jihar Kano ta samu nasarar kama mutane guda 3 da ake zargi da hannu dumu-dumu a kisan matar aure da 'ya'yanta guda 6, maza 3 mata 3 a unguwar Ɗorayi Ciranci da ke nan cikin garin Kano. Biyo bayan umarnin babban sufeto general na 'yan sanda na ƙasa, IGP Kayode Adeyemi Ebetekun, PDNPM, umarnin amfani da kuma tattara bayanan sirri domin magance duk wani matsala na tsaro. Rundunar sanda ta ƙasa reshen jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin kwamishinanta CP Ibrahim Adamu Bakori PD ta kai ga nasarar kama mutane guda 3 da ake zargin suna da hannu dumu-dumu a kisan matar aure da 'ya'yanta guda 6 a unguwar Ɗorayi Ciranci, wanda abin ya faru ranar 17 ga watan 1 na wannan shekara ta 2026. Waɗanda ake zargi akwai Umar Awwalu ɗan kimanin shekaru 23 da ke sabuwar gandu a nan cikin garin Kano, Isiyaku Yakubu da aka fi sani da Cebe shekaru 40 unguwar Sagagi a nan cikin garin Kano, sai Yakubu Abdulaziz wanda aka fi sani da Wawo shekaru 21 da ke sabon gida sharaɗa a nan cikin garin Kano. An kama su a wani ɗauki da aka kai na gaggawa wanda ya ɗauki tsawon awanni 6 daga ƙarfe 10 na ranar 17 ga watan 1 na 2026 na dare zuwa ƙarfe 4 na Asabar 18 ga watan 1 na 2026. Wanda ya jagoranci wannan aika-aika mai suna Umar Awwalu ɗa ne ga yayan ita wannan mata. Haka zalika kuma ya tabbatar da cewa ba fa wannan ne na farko ba, sun yi kashe-kashe da dama a baya, wanda ɗaya daga ciki shine wani kisa da suka yi na matan aure guda 2 a unguwar Tudun Yola da ke nan cikin garin Kano, wanda bayan sun sassara matan sannan kuma suka sa fetur suka kunna gidan wuta. Shi wannan matashi mai suna Umar da aka yi bincike an same shi da riguna guda 4 gaba ɗaya da jini a jiki, sannan kuma da wayoyi guda 2 a aljihunsa na murgayen, da adda guda 1 da gora da wasu kuɗaɗe da kuma sauran makamai da aka samu a wajen abokanan aika-aikan nasa. Zuwa wannan lokaci dai ana ci gaba da gudanar da bincike. Mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Ibrahim Adamu Bakori PD, wanda al'ummar wannan jihar suka yi wa lakabi da ba sani ba sabo, ya yaba da godiya ga 'yan sandan da suka gudanar da wannan aiki, sannan kuma ga al'umma da suka dage wajen addu'a, taimakawa 'yan sanda, ba da bayanai wanda aka yi ga wannan nasarori. Muna godiya da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci. Mai sanarwa CSP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin na 'yan sandan jihar Kano, a madadin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Ibrahim Adamu Bakori PhD.